Baba ya garan ka ɓace ne, me yake faruwa ne? Ba dole ka na ɓace ba. Wai wancan yaron. Wani yaro kenan? Wancan ya yaushe aka haife shi, yaushe fara rabancin nasa. Na shi yaushe ne? Yaushe aka wannan wai zagwado kake magana ba shi. Ka san me yama? Me yama? Ya sa Asma'u fita ne doka waya ta yanzu. Ya ba sa magari. Ai ka rabu da shi, ba dai nan ce hanyarsa ba. Nan ce hanyarsa. Kullum ta nan yake wucewa ko? Rabu da shi za mu ta mashi ne. Ni kai na haushin sa nake ji. Ba komai. Rabu da shi kawai. Ba komai. Mazaje a gari sai ni kadai. Jagwado? Ya? A garin ne. Zo mu gaisa ma Jagwado. Waye je gaisa da ba magana kuma mata. Muna can jeji muna yaki ku kuna ta nan gurin ku je wani gaisa. Zo ka ba mu labarin. Haba da Allah ni ba na harka da mata. Ni mata ne. Mu mata ne mun yarda. Mun yarda. Me na ma ne ya aka yi? Je gurin yare ya rufa ne. A da Allah wannan ta wuce da Allah. Na wuce? Tashi.